inda mai sauraro a yanzu haka za ku ji cewar shahararriyar jaruma kuma fitacciya a masana'antar Kannywood wacce kuka fi sani da jaruma Momi Gwanbe, wanda a yanzu haka tabbas wannan jaruma tana buƙatar addu'ar masoyanta domin yadda makiya suka sako ta a gaba, wanda a yanzu haka tabbas wani labari muka ji dangane da wannan jaruma wato kam jaruma Momi Gwanbe akan cewar an fara yada jita-jitan rasuwarta, wanda a yanzu haka za mu tabbatar muku da gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Amma kafin nan ku dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Sannan kuma muna ƙara roƙonku ku yi mana lakin a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin irin fatan alherin da za ku yi wa jaruma Momi Gwanbe, wanda mai sauraro tabbas ya kasance cewa duk wani jarumi da zai taso a masana'antar Kannywood dole ne sai ya sami irin waɗannan abubuwa, wanda mafiya da dama wasu za su fito su yi magana akan shahararrun jarumai, kamar dai lokacin da jaruma Maryam Yahaya ta yi tashenta a masana'antar Kannywood tun kafin zuwan su jaruma Momi Gwanbe, wanda idan ba ku manta ba jaruma Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin 'yan matan Kannywood wanda ta shigo da sa'a don lokacin da ta fara fim a masana'antar Kannywood ba ta wuce shekara 18 ba a duniya, amma daga shigarta masana'antar Kannywood shekara 1-2 ta samu ɗaukakar da wani jarumin da ya kai shekara 15 a masana'antar Kannywood amma bai samu ɗaukakar ta ba. Haka zalika jaruma Momi Gwanbe ita ma za mu iya ce muku fitaccen mawaƙin nan wanda ku sani da Hamisu Breaker shine makasudin taso da jaruma Momi Gwanbe, wanda ya fara sata a cikin bidiyon waƙar sa ma'ana jaruma, wanda mai sauraro a waƙar nan ta jaruma ne Momi Gwanbe ta sanu kuma ta samu ɗimbin masoya a duniya baki ɗaya, wanda a yanzu haka tabbas wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, kamar yadda sauran jarumai daga baya suka zo amma ba su samu ɗaukakar da ta kai ta jaruma Momi Gwanbe da kuma Maryam Yahaya ba. Haka zalika dai a takaice za mu iya ce muku masana'antar Kannywood masana'anta ce wacce ta tara manya-manyan jarumai, to amma ya kamata a ce an samu gagarumin ci gaban da ya haura abin da mutane za su yi tunani, wanda a ce akwai wata ƙungiya da masana'antar Kannywood ta ware akan duk wata kowanne jarumi zai zo ya ajiye kuɗi a ƙungiyar nan, yadda koda a ce wani jarumin yana cikin ƙalubale na matsanancin halin rayuwa za a je ƙungiyar nan a ciro kuɗi a taimaka masa, wanda mai sauraro tabbas wannan ba ƙaramin rufin asiri ne ga 'yan fim ɗin baki ɗaya ba. To amma sai dai su ba su fuskanci wannan abu ba, hakan nesa za ka ji cewar wannan jarumi nasu kuɗi ɗan ƙalilan wanda bai wuce 200,000 ba, amma ya kasa samu da zai biya aiwa iyalansa aiki ko wani abu, sai ya roƙi wani jarumin da za su dinga wulaƙanta shi. Nan muka kawo maka ƙarshen wannan bidiyo namu, ka ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka.